bismillahir rahmanir rahim. Yau ya ce mu ce alhamdulillah. Ƙara cewa alhamdulillah. Ƙara cewa alhamdulillah. Shehu ya ce ya zama wajibi bawa. Shehu ya ce ya ta maimaita godiya ni yadda ya maimaita ta. Shehu ya ce bai ba da haƙƙinta ba. Shehu ya ce duk numfashi guda wanda ka numfasa ya cancanta ka gode ma Allah. Shehu ya ce don hikimar da ke cikin numfashin nan da albarkar da ke cikin numfashin na zahiri da na baɗini, shehu ya ce ba ƙanana ba ne. Shehu ya ce idan za a ce a yi magana kan numfashi guda tak wanda kai a rayuwa, shehu ya ce ba ƙaramar li'ima ba ce, amma kana yin shi yana wucewa. Shehu ya ce baka san komi ke ciki ba. Shehu ya ce in baka sani ba, shi numfashin nan guda naka da za a ja shi ƙarshen rayuwarka kana mai imani, kana mai shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen numfashin nan guda tak ya dawwaman maka da aljanna har abada, in ji shehu. Ashe ka ga numfashin nan guda ba ƙarami ba ne. Sannan idan aka haifi ɗa jariri, alal misali mahaifin shi ya mutu, ana jiran haihi ɗa a raba gado da shi. Idan aka haihe shi, idan wai numfashin nan guda ya wajabtan mashi da gadon nan na uban shi. Ashe ka ga kowane numfashi guda ya cancanta a yi ma Allah godiya a kan shi da aka same shi. Don kowane irin kala arziki kana iya samu da numfasawa guda wadda Allah ya yi maka. Shi yasa wannan godiya shehu ce muna ta yin ta, amma ba ta kai matuƙa ba bisa ga ni'imar da Allah ya yi muna. Shehu ce don haka muna yi ma Allah godiya da ya tinkayar da mu wa'annan abubuwa. Wannan ziyara taku ta zo da farin ciki sosai, in ji shehu, saboda jama'a ne wa'anda aka saba da su tsawon shekaru ba a kuma gane su ba, sai gashi Allah ya kawo ku. Shehu ya ce kuma na muna alfahari da ku saboda dalilin Malam Nasiru aka sadu da dukkanin sauran jama'a. Wannan arzikin kuma yana su ga wannan gari da kewayen wannan gari, kuma yana nan yana ta ƙara faɗaɗa, ba a san iya inda zai tsaya ba, in ji shehu. Shi yasa aikin alheri ake son gabatar da shi ko ya yake, in ji shehu, don ba a san me ya ƙunsa ba. Saboda wannan muke ƙara gode ma Allah akan wannan taro mu da Allah ya yi cikin wannan halara mai albarka, wadda a halin yanzu take da ɗumbin mahasada, kuma ba komi ne yasa ake hasara da ita ba, saboda yawan alkhairan da ke cikinta wanda ba kowa ya same shi ba. Dalilin wannan shehu ce muke ƙara gode ma Allah da Allah ya taro mu cikinta daidai wannan lokaci. Su Usman Nasiru wannan yanki nasu yana da alamun bunƙasa, sai dai don waɗannan matsaloli da ake samu. Shehu ya ce idan Allah ya kawo muna da su za a yi mamaki
na tafiyar wannan sirri zuwa sauran lunguna. Ko jiya dai gashi sun zo sun tarar da wani wanda ba su ma san nan yake ba, shi ma bai san nan suke ba. Ya zo shi tarbiyatul askaru, an ya koma ta ga kun zamo abokai, zumunci zai wanzu tsakani, za a yi ta samun zumunci tsakanin. Don haka ita soyayya ta Allah shi ce ba ta da iyaka, shi yasa duk abin da za ka ba ɗan